Ganduje ya albashir ga limaman jihar Kano da kuma ladanai cewa ta kansu za a fara gwajin allurar rigakafin ta coronavirus. Babu shakka wannan magani za a ba limamai, za a ba naibai, za a ba ladanai. Ko dan ba komai kowane wata suna ganin alat. Tun da ku suna ganin alat kuma ba su ce mana sun daina ganin alat ba, to ba za mu manta da su ba. Wannan dai ba shi da maraba da azancin nan na daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sai dai ga dukkan alamu da dama daga cikin limamai sun fara cewa ta yaya gwamna zai mana haka a maimakon ya ce a fara ta kan mai martaba sarki ko kuma shugaban majalisar malamai, amma sai ya ce a fara ta kan limamai. Malam Lawan Abubakar shine babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Triumph da ke a Fage a nan birnin Kano. Duk maganan nan ta rigakafi magana ce ta a gujewa mutuwa wajen a samu zaman kansu a gangaro har zuwa ƙasa ko ba haka bane. In an ce ta kan ladane za a fara sai a faro ta kan babban ladani tukuna sannan sai a zo kaina. Aramale sunana Muhammadu Nuru Abdulaziz wanda yake ladanci a masallacin Sheka Sabuwar Abuja kusa da gidan Garbu. To gaskiya da ma wasu dai su balladancin ba da ji shiru. Kun ga kiran sallah kenan. A da kiran sallah dai kam za a dinga jin za a dinga musabaka gaskiya. Da kai da ka tsaya ma gara kai da kiran sallah. To ai shiru ne za a ji amma ban daina ba dai za a